Sweezy Rapper nake magana. Ina kuke, ina kuke, Where are you people? ina kuke Najeriya, ina kuke Naija. Ina kuke, ina kuke, ina kuke Najeriya, ina kuke Naija. Labari na mai girma na zo da shi don gyara al'umma ku saurara domin mu kawo gyara. Shugabanni namu suna ta kan cutar mu, suna ta kan zaluntar mu don sun gaba mu ce komai. Yanzu lokaci ya canza da za mu zamto danja, mu haɗa kai mu yo maja, mu fara tsige shugabannin da ba za su yi gyara ba. Suna ta gana mana zaba, kullum ka gan mu ba haiba, sun samu a cikin yunwa abinci kullum a yan roba. Wai akan buhun shinkafa za a harba dan adam kaman dabba. Kun ga dai buhun shinkafa yau ya fi dan adam mahimmanci. Suna ta kan zalunci, mu ko muna yin kunci, dole ne mu farka daga bacci domin mu nemo yanci. Mun yi karatun boko, takardun mu duk suna loko, babu ma wani aikin balle mu yo mu samu na koko. Ya za mu yi? Waɗansu masu tsere sun bar ƙasan don hukunci, waɗansu na cirani a irin su Legas haɗa Naija. Ana wulakanta su musamman garin Legas, za a zo a ture farka da kake zaune don nima.